Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a. A cikin wayannan application din a saman bidiyon mu na yau zamu bayani akan wani application ne a cikin su yafi saukin amfani kuma wanne ne yafi wanne ne yafi rangwantawa mutane wasu abubuwan. Sannan misali a ce a cikin wannan application din na Google Play Store akwai applications din da in ka shiga zaka ga an ce maka ba za ka yi downloading din su ba sai ka saka kuɗi sai ka adin debit card ɗinka kai waye. Shi kuma wannan application din zai ka dinga kawo maka su a kyauta kai tsaye. To kamar yadda kuke gani ku biyo mu cikin wannan bidiyon har ƙarshe domin ku ga yadda za ta kaya a wannan aikin namu. Muna godiya. Kai tsaye kafin ku shiga cikin wannan bidiyon, idan wannan bidiyon ya muku daɗi ku taimaka ku danna mana wannan alamar subscribe din, gata nan wannan alamar subscribe din. Sannan kuma gashi mun danna ta, sannan za ku taimaka ku danna wannan ƙararrawar ta gefe. Za ku danna wannan ƙararrawar ta gefe. Gashi na danna ta sai ku zaɓi all. Kamar yadda kuke gani sai ku yi likin wannan bidiyon, ku tura wa 'yan uwan kuma ku likin ku share wannan bidiyon. Gashi mun yi likin sai ku comment akan bidiyon nan ku faɗi ra'ayinku akan bidiyon nan. Muna godiya sosai. Yanzu mu je cikin wannan bidiyon. A few moments later. Kamar yadda muka faɗa yanzu zamu shiga directly cikin wannan application din. Zamu fara da Google Play Store. Kamar yadda kuke gani mun danna kan Google Play Store din mu mun shiga cikin sa. Kamar yadda kuke gani mun danna Google Play Store din mun shiga cikin sa. Gashi nan yanzu misali a ce zamu tafa sunan wani game mai suna Minecraft. Kamar yadda kuke gani gashi nan mun shigo wannan game din mai suna Minecraft. Gashi nan wannan game din mai suna Minecraft yana cin 526 na MB data. Kamar yadda kuke gani sannan kuma sai ka saka naira 2880 sannan zaka yi downloading wannan game din a kudin Najeriya. To kamar yadda kuke gani gashi nan mutane da yawa za ku yi ta ganin bidiyoyi akan game din nan a YouTube saboda game din ya shahara sosai a cikin YouTube. To kamar yadda kuke gani yanzu ga sunan kala amma wannan shine asalin Minecraft din. To kamar yadda kuke gani yanzu zamu je mu duba a Happy Mood mu gani wannan application din nan shi idan muka saka Minecraft wani mataki shin akwai shi ma na kuɗi ko kuma babu. Zamu duba gashi nan ya fito kamar yadda kuke gani. To kamar yadda kuke gani a nan kai tsaye gashi nan wannan game din Minecraft kamar yadda kuke gani da gashi nan zamu shiga kai tsaye gashi nan kamar yadda kuke gani yana budewa zamu gani. To kun ga kamar yadda kuke gani a nan ya fi rangwame ma ya fi sauki. A can Play Store an ce muku 500 da wani abu na MB data amma a nan gurin gashi nan a 94 MB. Kamar yadda kuke gani bari dan muku alama sosai da za ku gani sosai. Kamar yadda kuke gani gashi nan a nan gurin an nuna alamar 94 MB.41. kamar kuke gani ga mutane nan sama da miliyan 58 da suka yi downloading wannan application din. To kamar kuke gani yanzu gashi nan wannan application din an fara da application na farko kenan. Kamar kuke gani yanzu zamu ci gaba da bidiyon mu. Gashi nan mun dawo baya zamu shiga application din mu na gaba. Misali a ce yanzu zamu shiga Play Store zamu ga rubuta sunan Netflix. Kun san shi ma Netflix bayan ka yi download ɗinsa kyauta amma za ka sa masa kuɗi a ciki. Netflix gashi nan kamar yadda kuke gani yanzu ga Netflix nan za ka shiga ciki. Idan ka shiga cikin Netflix sai ka saka masa kuɗi. Za ka saka masa kuɗi a ciki sannan ka fara kallon fina-finai. To bayan ka danna install kai tsaye zai fara install a Play Store amma in ka shiga cikin application din sai ka saka kuɗi ka sai application din ta ciki saboda ya maka wasu abubuwan zai bude maka wasu features din da yawa da wayanda baka da su. To kamar yadda kuke gani yanzu zamu shiga fimu mu ga sun yi mutun da zai zama da cewa babu wannan abubuwan. Kamar yadda kuke gani zamu rubuta sunansa. Kamar yadda kuke gani gashi nan muna budewa. Kamar kuke gani gashi nan asalin Netflix din. Kamar kuke gani to gashi nan an yi mood yana loading. Kamar kuke gani gashi nan an bude premium din sa. Gashi nan wanda zai zama na cewa in ka bude application din ma ba sai ka ƙara saka masa wani abu ba. Sannan kuma ga original din nan. Kamar kuke gani amma anan ya dan fi tsada shi saboda akwai wanda aka bude premium din wanda gaba daya duk abin da zaka yi ba sai ka saka kuɗi a ciki ba. Kamar kuke gani zamu shiga bidiyon mu na gaba. Zamu shiga application din mu na gaba ku yi hakuri. Sai yanzu zamu je bidiyon mu na gaba sannan bidiyon mu na ƙarshe ko in ce abu na ƙarshe. Kamar yadda kuke gani yanzu ga sunan applications kala daban-daban wayanda suke a cikin Play Store din na kuɗi ne amma in ka je Happy Mood sabanin haka za ka gani saboda a Happy Mood gaskiya babu duk kowane application babu shi na kuɗi. Sannan yanzu misali a ce ka je ka ga wani application to gaskiya yanzu kuɗin ka ya huta shikenan ka gama ba za ka ƙara wani abu ba. Kamar kuke gani ba za ka ƙara sa kuɗi ka sai wani application ko wani abu ba ko kuma ka sai wani application ka zo ka ga baya sabanin haka baya maka aiki da kyau. To kamar kuke gani kana shiga cikin Happy Mood zai maka maganin wannan abubuwa. Kamar kuke gani yanzu gashi nan zamu je mu nemo sauran applications din. Kamar kuke gani zamu gwada rubuta premium. Kuɗan ya hakuri.
na ga wani application shi ma Prime Video, amma ba na tunanin shi na kuɗi ne, za mu buɗe shi dai kawai. Kamar da kuke gani ga suna applications kala-kala, har yau ban ga kowane application na kuɗi ba. Yanzu misali a ce za mu fito mu zo nan kan dashboard ɗinmu, gashi nan PVV games, ga sunan game nan, ga sunan game nan, ga applications nan kala-kala, yana dan buɗewa ne saboda network, gashi nan suna buɗewa, gashi nan GTA Grand Theft Auto 5 har da GTA 5 a nan ma, ga GTA San Andreas, ga game nan kala-kala, ga sunan menu mood, ga sunan abubuwa kala-kala har da su ludo. Har yanzu ni dai ban ga wani game na kuɗi ba ko wani application na kuɗi. Ga sunan sabanin GTA, idan ka shiga Play Store duk zaka gansu na kuɗi. Ga akwai applications kala-kala daban-daban wayanda a wannan application din za su zo a na kuɗi. Yau wannan shine karshen wannan bidiyon namu dan uwa. Idan wannan ne farkon ziyartar channel ɗin mu, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, sannan ka yi mana like wannan channel. Muna godiya.